daga alamar Allah yana son ka, za a jarraba ka, za a jarabce ka, a jarraba ka da rashin lafiya, da mutuwa, da tashin hankali, da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana, inna Allah ta'ala idza ahabba abdan ibtalahu, aw inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan Allah yana son bawa ibtalahu, idan Allah yana son ka, alamar Allah na son ka, za ga an jarabce ka. Mu duba rayuwar mutanen kirki, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi Isa, za ka ji wasu annabawa irin wa'alan da suke ciki, amma shaidanun manyan su Fir'auna, su Karuna, yaya irin arziki, su Abu Jahal, an hore masa arziki. So kada wannan ya ta maka da hankali, kai da ke cikin wannan zamanin yana daga cikin alama Allah na son ka ne, shi yasa kai maka wannan jarraba, kamar da aka yi ma annabawa, ka gode ma Allah. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم. kada kai da kawon kafirai ya ta maka da hankali, su yi tafiya, su je London, su je America, su je China, wannan abu ya dinga burge ka, ya ta maka da hankali, ka ce suna jin a'a, ana musu ibtila'i, jarraba ne, irin kaman ragon da za a yanka gobe ake bashi dusa, ana ta bashi aka bar na gida. Kwantar da hankali, inna Allah sami'un basir, Allah yana ji kuma yana gani. Abin da zan baka shawara kai, duk lokacin da ka shiga wani jarraba, kar ka bar addu'a, ka yi ta addu'a, musamman ma la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kai ta addu'a, ka rike wannan addu'a da istighfar, kai ta yi. Sannan kuma ka tashi da kokari da nema, ka tashi da abin nan da kake ni, ka sashi a gaba, ka neme shi da kyau, ka kai wasa. Wa ƙarƙila an ce man ɓalaba shay'an wajada, duk wanda ya nemi wani abun nema, ya tsananta nemar zai same shi. Wa man qara albaba, duk wanda ya kwankwasa kofa, walajja, ya tsananta kwankwasawar, walija, za buɗe masa. Kaka je gidan mutane ka je ka kwankwasa su ɗaya ka dawo, a'a, ka dinga kwankwasawa, idan suka ya dame su za su zo su buɗe maka. Idan ka fahimta shi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A dage da nima da addu'a da kuma hayya kuda cikin jarrabawan da Allah ya kawo maka. Inna Allah ma'as sabirin. Na'am.